Amadi ne na Aliyu Combat. Allah ka bawa Aliyu Combat jihar Gombe. Aliyu karbi jaha da himma jihar Gombe. kama tuwo girman sanama muna roƙo Allah ka bawa Aliyu Combat jihar Gombe. Allah ka bawa Aliyu Combat jihar Gombe. Allah ka bawa Aliyu Combat jihar Gombe. Injiniya bana za mu ɗauka ana tare. Allah ka bawa Aliyu Combat jihar Gombe. Allah makagin duk halitta ka duba mu dan martabar manzo Habibu jihar Gombe. Allah ka bawa Aliyu gwamna ya gina Gombe tsabba ta ƙara zama da aibu jihar Gombe. ya gati dan mace dan amana Muhammadu Inuwa ya hayya masoyin garinmu jihar Gombe. Allah ka bawa Aliyu Combat jihar Gombe. Jihar aransa take Aliyu kullum muradin mu samu farin mukami jihar Gombe. kullum matasa ne a ransa ta ya za mu samu ci gaba mu shigo wa karni jihar Gombe. da wannan muke fata Aliyu ka zo ka gaji gwamna kai ma ka dora muna bege. Allah ka bawa Aliyu Combat jihar Gombe. Juma'ar da za ta yi kyau a ran Laraba aka fara neman ta Gombawa mu gane jihar Gombe. injiniya ya tara kairi da yawan da in zan faɗa da wuya su kare jihar Gombe. mu dage kawai da yi mardu'aye mutan Gombe dan za ya zama gare mu kaire ana tare. Allah ka bawa Aliyu Combat jihar Gombe. Injiniya Aliyu Combat masoyin mu dan Allah to ku fito mu tafa jihar Gombe. mutum ne da ke son al'umma da samun kairi haba na Maryam ku ji dan amana jihar Gombe. Aliyu Combat bana za mu ɗauka fata muke mari ilahu ya bashi gwamna a nan Gombe. Allah ka bawa Aliyu Combat jihar Gombe. Aliyu mun baka guri ka zauna na dan majega mai gudun neman masifa jihar Gombe. ango na Maryam mai gidanmu jarumtakar Ali ta nuna a siffa jihar Gombe. Aliyu jika a gurin Aliyu muna tare fatan ilahu ya maka gwamnan jihar Gombe. Allah ka bawa Aliyu Combat jihar Gombe. Dan banki da an gaida lalas komanda na polio ne na gidan Aliyu jihar Gombe. Ibn Isa a gaishe ka lalas na injiniya Aliyu gwani na gwani ne jihar Gombe. gaisuwa gurin iya zana mika Ismail ba Musa kai ma da akwai amana jihar Gombe. Ismail ba Musa zaki da an ganka tabbas ba an ga Aliyu Combat jihar Gombe. kida idan ka so ka sauya in gaida Khalid Shehu Kabo jihar Gombe. wai ina Khalid Shehu Kabo na injiniya yake ne kama dan amana jihar Gombe. sarkin ado na Aliyu Combat uba ga airin nake yi wa tambarin na jihar Gombe. sarkin ado na Aliyu Combat uba ga airin a gaishe ka gwanin muwa jihar Gombe. naga Abdullahi Yahuza dan kasuwa mu je dai na Aliyu Combat jihar Gombe. kai da Abdullahi Yahuza kai ma gwani ne ashe a fagen siyasa jihar Gombe. Malam Nura mijin yawa gwani ne a gwagwarmaya wakili na gidan Aliyu jihar Gombe. Nura mijin yawa dan amana dalilin ka wasu kan ma suka san Aliyu jihar Gombe. ga dan tala edita a tsari dan tala jinjina amanar Aliyu jihar Gombe. edita ka ji gwanin siyasa amanar injiniya Aliyu Combat jihar Gombe. wai ina Musa PA ne ka Musa PA kai ma ga tambarinka jihar Gombe. Musa PA mai dawaki wa za ya ta da ku ne a fagen siyasa jihar Gombe. ina ada ne na Bello ada Bello amana na Aliyu Combat jihar Gombe. Abubakar Tahiru Habusko ga gaisuwa na miko na Aliyu Zaki jihar Gombe. Abubakar Tahiru Habusko ga tambarin kanan yau zana doka jihar Gombe. Gambomi
Aliyu zake jihar Gombe. Senator Safiyanu existing zana gaida haba Senator Aliyu Jihar Gombe. Senator Safiyanu existing zana gaida haba Senator Aliyu Jihar Gombe. Ambassador waziri namu Ambassador waziri na Aliyu Kombat Jihar Gombe. Ambassador waziri namu Ambassador amana ta Aliyu zake Jihar Gombe. ga Abu Safiyan dan Sharifu gaise da kai Abu Safiyan Sharifu Jihar Gombe. Abu Safiyan gaida namu tabbas ku ne gangin Aliyu Jihar Gombe. Muhammadu dan babba duku sai na sanya ka tunda kai ma ka so Aliyu Jihar Gombe. Muhammadu dan babba duku Allah ya biya ka dan amana a gidan Aliyu Jihar Gombe. dole in sa da gulo a wakar Adamu gulo amana na gidan Aliyu Jihar Gombe. ga zaman Adamu ga na Komba da amanar abotansu kowa ya fahimta Jihar Gombe. wai ina kake injiniya da wake abokin Aliyu tabbas ka san amana Jihar Gombe. injiniya na Aliyu Kombat injiniya da wake a gaishe ka namu Jihar Gombe. Ibrahim malam toga na gidan Aliyu Jihar Gombe. Malam ga gaisuwarka kai ma amana kake a gidan Aliyu Jihar Gombe. can na hango Baba Sila immigration yana a gidan Aliyu Jihar Gombe. can na hango ango na mami ma na tare da Aliyu Jihar Gombe. mai masoya da yawa Aliyu akwai wuya Allah in irgo in ida Jihar Gombe. mai mabiya da yawa Aliyu akwai wuya Allah in irgo in ida Jihar Gombe. Gombe sai Aliyu Kombat Jihar Gombe. Rumanatu yar ummata mu ke ma a yakin gidan nan za a barke Jihar Gombe. Rumanatu yar ummana ce ke ma gwana ce ashe a gidan Aliyu Jihar Gombe. Gombe sai Aliyu Kombat Gombe sai Aliyu Kombat Jihar Gombe. membobin Velocity PHF gaisuwa na miko muku yan amana ana tare